Barkanmu da zuwa a wannan class ɗin da za mu yi magana akan affiliate marketing. Za mu tattauna akan affiliate marketing ne saboda affiliate marketing yana da matuƙar tasiri, yana da amfani sosai. Za ka samu kasuwanci, ka iya dogaro da kanka, ka iya samun kuɗin da za su kai 50,000 to 100,000 har ma abin da ya fi haka a cikin sati ɗaya ko makamancin haka. Wanda a cikin ma yini ɗaya kana iya samun haka ba tare da ka sanya jarinka ba. Sannan kuma ba ka buƙatar sanya wani experience a ce sai ka mallaki matakin karatu kamar digiri ne ko NCE ko diploma ko wani abu mai kama da haka. In dai har ka iya rubutu, ka iya karatu, so insha Allahu za ka iya yin wannan kasuwanci na affiliate marketing kuma ka samu duk alkhairin da ake samu a ciki. Sannan kuma kasuwanci ne wanda a gida za ka yi, a gida za ki yi, matar aure ne, sannan ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, kowa zai iya yi. Kuma abin da kake buƙata bai fi ka iya spending 30 minutes, 1 hour ko 2 hours a day ba. Wanda kuma kasuwancin ma ba wai kamar yadda mutane suke ɗauka ba. Wani yana kallon affiliate marketing kamar referral program da wai ake so sai ka kawo wani ka samu kuɗi. Affiliate marketing in dai har ka tsaya ka natsu ka fahimci menene affiliate marketing, kana bacci ma za ka iya samun kuɗi da affiliate marketing. Affiliate marketer ne ni for a quite years, with a quite years experience, saboda na yi fara affiliate marketing da jimawa kuma na yi benefiting da affiliate marketing. Then for now, alhamdulillah, affiliate marketing da ma saura digital marketing. Affiliate marketing ba referral program bane kamar yadda kake tunani. Ina bacci nakan samu kuɗi da affiliate marketing, but yakan yi man kasuwanci affiliate marketing. Nakan ɗora abu a social media handles ɗina, Facebook ne, Twitter ne ko TikTok ne. Wani ya je ya siya ba tare da na sani ba ma, bot ne zai yi magana da shi saboda automatic abu ne wanda an riga an yi setting ɗin shi. Zai iya magana da mutum wanda idan ka zo kana magana da ni a chat ka ɗauka ma da ni kake magana. Sai in dai har ka san ana amfani da bot a WhatsApp ko kuma a wani social media, sannan ka iya gane akwai yiwuwan wannan user bai online, bot ne nake chat da shi. So haka wani chat ɗin na yi follow up, na ƙarasa wani ma bot ɗin ya gama mun. So affiliate marketing hanya ce mafi sauƙi da ake samun kuɗi. Shine dalilin da ya sanya muka kawo shi. So insha Allahu za mu koyi affiliate marketing a cikin wannan course ɗin.